kun sai yanzu karfe nawa kuwa? Karfe 3 dare muna nan muna editing din fim ɗinmu kalubalen rayuwa. Yaro ɓata hankalin dare kai suna. Mai gida haƙin uwa. Allah biya alamin. Ga edita ɗinmu kuma kamaraman ɗinmu wato alamin ba. Alamin to ya daren ne. Wallahi ga mu nan mun zo muna aiki yayi aiki da ta hana mu je gida ne bacci. To ina bacci? Kana ji Hausawa suna cewa yaro ɓata hankalin dare kai suna. Idan kai bacci za ka ga bacci. Babu gudu babu ja. Ba ja da baya. Mun shirya nishaɗantarwa da faɗakarwa. Da mai neman ganin fim ɗinmu sai ya hau channel YouTube namu mai suna Kalubalen Rayuwa. Aha, YouTube ɗinmu Kalubale TV. Okay, kalubalen